Na dawo daga waje yanzu na zo a guje, gun tallakawan Nijar zanje ku zo a guje. Gun tallaka zanje da gida da ma na waje, Abdul sarki na ce dan Allah ku zo a guje. Nijar ƙasa ta ce, kai ma kuma kai dace, mu haɗe kan mu guri ɗaya karmi ɓatanci. Abdul sarkin zance tambaya ta guda ɗai ce, in mun saka ta cikin zuciya babbar amsa ce. Wai shin suwaye mu a cikin ƙasar Nijar? Republic de Niger, Republic of Niger, jamhuriyar Niger. Zanyo kira baki ɗaya da kira mu da kalmar gaskiya, mai jinjina baki ɗaya Nijar ba ma yin tutiya. Nijar babbar jamhuriya, an san mu ba mu hayaniya, kullum sai san ai gaskiya ko ina a faɗin duniya. Ko ina a faɗin duniya an yo mana shaida guda ɗaya, ko ina ɗan Nijar ya je an yo masa shaidar gaskiya. Nijar na zazzagaya birni da ma alƙariya, Allah sarki mai duniya ka saka mu a hanyar gaskiya. In mun ka tsaya kan gaskiya sai ƙasar mu ta samu kariya, Allah sarki mai duniya ka saka mu kare lafiya.